Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan gida namu mai albarka na Hausa Smart TV. A har kullum ina ƙara tuna muku idan kana son labarai na ban mamaki da abubuwan al'ajabi wanda suka faru a tarihin duniya, ka yi mana subscribe kuma sannan ka yi mana liking ka yi sharing domin samun labarai idan mun ɗora. A yau za mu tattauna a kan labari mai ban mamaki wanda ya bar duniya cikin mamaki kuma har yanzu an kasa gano gaskiyar abin da ya faru. Wannan labari ba komai ba ne, shi ne mutuwar ɗalibai guda 9 'yan asalin ƙasar Rasha. Abin mamaki da har yanzu ba a san gaskiyarsa ba. A shekarar 1959 ne ƙasar Rasha ta yi rashin ɗalibai guda 9 wanda ake ta mamakin cewa wannan ɗalibai mutuwa suka yi, ina suke, har yanzu dai ba a san gaskiyar labarin ba. Waɗannan matasa sun tafi yawon buɗe ido a cikin dusar ƙanƙara amma ba su dawo ba. A lokacin da aka fara bincike, an tarar da tantunansu sannan kuma da kayan guzurinsu a cikin dusar ƙanƙara. Wasu daga cikin masu bincike suna tunanin cewa sun mutu, amma kuma an ga tantunansu sannan kuma da kayayyakinsu. An ga su a cikin ƙanƙara kuma an ga wasu sassa na jikinsu sun mutu, wasu kuma an gan su su ma sun mutu ba tare da tufafi a jikinsu ba. Hotunan ƙanƙarar da tantunansu ya yanke kuma an nuna alamar cewa sun yi mutuwa ne ba tare da wani haɗari ba ko kuma cewa wani ne ya kawo musu hari. Masu bincike sun tabbatar da cewa ba wai harin bom ba ne kuma ba wai wata dabba ce ta kawo musu hari ba. Mutuwar har yanzu babu wanda ya san cewa ga iya adadin lokacin da suka ɗauka kafin su mutu. Hakan ya tayar wa da duniya hankali. Cikin matsanancin sanyi na gaske a shekarar 1959 fa suka tafi yawo kuma har yanzu ba a dawo da babu ɗaya daga cikinsu wanda aka tabbatar da cewa shi ne ya rayu ko kuma wannan sassan jiki nashi ne. Wasu masu bincike sun tabbatar da cewa hari ne aka kawo musu, wasu kuma suna cewa babu alamar hari aka kawo musu kuma ba wata dabba ce ta kawo musu hari ba. Wannan labari ya matuƙar tayarwa da ƙasar Rasha hankali kuma ya sa sun ƙara tsaro a wannan makaranta ta Rural Polytechnic. Wannan shi ne, Allah ya sa mu dace. Amin summa amin. Kar a manta a danna mana liking kuma a mana sharing domin samun 'yan uwa su amfana.